Gwamna Dauda Lawal na ceto jihar Zamfara daga halin da take ciki na cin karo da ƙalubale daban-daban da ke addabar jihar. Na kwana-kwanan nan shine hare-haren 'yan bindiga da ya ƙamari a wasu sassan jihar. Wannan shi ya zaburar da gwamnan ya ƙara ziyartar hedkwatar tsaro ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, inda ya gana da babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Christopher Musa, a yayin da suka tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi matsalar tsaro da ta addabi jihar. A lokacin taron dai Gwamna Dauda Lawal musamman ya nuna damuwarsa matuƙa akan yadda hare-haren 'yan bindiga ya dawo a wasu sassan jihar, abin da ke sanadiyar rasa rayuka da kuma yin garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa. Ya ce hare-haren bayan nan da 'yan bindigar suka kai a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ya yi sanadiyar rasa rayuka, ciki ko har da wani jami'i na askarawan Zamfara, kazalika da ƙona motocin aiki na dakarun soji da ma na askarawa da ke yankin da 'yan bindigar suka yi. Gwamnan ya roƙi babban hafsan tsaron na ƙasa da ya turo ƙarin dakarun soji da kayan aiki a jihar ta Zamfara. Ya kuma bayyana damuwarsa da ƙarancin jami'an soji da yanzu haka ake fama da shi a jihar, wanda ya ce da damar su an yi masu canjin wuraren aiki. Gwamnan ya bayyana amannar cewa turo ƙarin jami'an tsaron da kayan aiki zai taimaka wajen magance matsalar da ake fama da ita da kuma karya lagon 'yan ta'addar. Da yake mai da jawabi, babban hafsan tsaron na ƙasa Janar Christopher Musa ya yaba da irin faɗi tashin da Gwamna Dauda Lawal ke yi na ganin an kawo ƙarshen matsalar ta tsaro da ake fama da ita a jihar. Ya ma ce yanzu haka rundunar soja ta ƙasa tana kan aikin sake kimtsi da kuma canza wasu dabaru na yadda take tunkarar wannan matsalar, inda za ta yi amfani da irin salon takun da ta yi amfani da shi wajen cin ƙarfin Boko Haram a jihar Borno. Ya ƙara da cewa da wannan ci gaban yanzu haka za su gudanar da wani taro na musamman da dukkanin kwamandojin yaƙi da matsalar tsaro da ke ƙasar nan don lalubo hanyoyin da za a bi wajen magance wannan matsalar ta hare-haren 'yan bindiga da ta dawo a jihar Zamfara da ma sauran jihohin da lamarin ya shafa. A wata mai kama da wannan, Gwamna Dauda Lawal ya samu ganawa ta musamman da Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan matsalar tsaron da ke ci gaba da ƙamari a wasu sassan jihar kwana-kwanan nan. Ganawar wadda ta gudana a asirce a ofishin shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja ta baiwa gwamnan muhimmiyar damar yi masa bayani kan haƙiƙanin halin da jihar Zamfara take ciki da kuma abin da ya kamata a yi don shawo kan wannan al'amarin. Gwamnan, wanda ya yi ma manema labaran fadar shugaban ƙasa bayani jin kaɗan bayan kammala ganawar, ya ce ta yi armashi matuƙa. Na zo vila na ga shugaban ƙasa Mr. President don na faɗa mashi irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro a Zamfara, wanda kuma tattaunawar ta yi amfani kwarai da gaske don ya bani tabbacin cewa da ikon Allah zai yi duk abin da zai yi ya taimaka mana a jihar Zamfara. Gwamnan ya kuma ce a lokacin taron da Shugaba Tinubu ya nanata matsayar gwamnatinsa na ƙin yin sulhu da 'yan bindiga da kuma daƙushe ɗabi'ar biyan su kuɗin fansa, abin da ya yi amannar cewar yana ƙara ma 'yan ta'addar ƙarfi ne kawai. Kusan duk wannan matsalolin da ake samu a kusan arewa abubuwa yana faruwa daga Zamfara ne. Saboda haka idan muka yi ƙoƙari aka yi wani abu wanda zai kawo sauƙi, to kusan duk arewacin Najeriya insha Allah za mu samu sauƙi. Saboda haka na ji daɗin wannan tattaunawa kuma na yi farin ciki kuma ya gamsu da duk bayanin da neman shi kan matsalolin da muke fuskanta a Zamfara na maganar tsaro, wa'ansu wanda ma da bai sani ba amma yau ya san kusan komi da ke faruwa a wannan jihar ta. Wannan dai shine karon farko da Gwamna Dauda Lawal ya samu damar yin ganawa ta musamman da Shugaba Tinubu kan matsalar tsaron jihar Zamfara tun lokacin da ya karɓi ragaman mulki kimanin watanni 10 da suka gabata. A wani makamancin wannan ci gaban, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyar gwamnatinsa na kawo ƙarshen 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Shugaban ya ba da umarnin tura dakarun soji tare da ci gaba da kai farmaki kan 'yan bindiga a jihar. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar ta ce Shugaba Tinubu ya karɓi wasu gwamnonin jihohi da shugabannin majalisar dokokin ƙasar a gidansa da ke Legas.
A cewar sanarwar, tawagar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ta kai wa shugaba Bola Ahmed Tinubu gaisuwar barka da sallah a ranar Juma'a 12 ga watan Afrilu na shekara 2024. A yayin tattaunawa da gwamna Dauda Lawal, shugaba Tinubu ya yi masa tambaya kan matsalar tsaron jihar Zamfara, inda gwamna Lawal ya sanar da shugaban ƙasar irin ci gaban da aka samu da kuma yadda sojoji ke ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda a jihar. Shugaba Tinubu ya tabbatar wa gwamnan cewa ya ƙuduri aniyar kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga a jihar, inda ya ƙara da cewa ya bayar da umarnin ci gaba da kai farmakin soji tare da tura ƙarin sojoji a jihar. Ya kuma buƙaci ƙarin bayani akai-akai daga gwamna Lawal game da bayanin tsaron jihar Zamfara don inganta haɗin gwiwa a yaƙi da 'yan bindigar. Wannan ci gaban da ake samu na murƙushe matsalar tsaro a jihar Zamfara ta tilastawa gwamnati mai ci yanzu ɗaukar matakai da dama da manufar kawo ƙarshenta. Na baya-bayan nan shine wata doka da gwamna Dauda Lawal ya rattaba ma hannu, wadda ta haramta sayar da sama da lita 50 na man fetur ga masu ababen hawa a lokaci ɗaya, da kuma taƙaita sayar da man daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Dokar ta kuma ƙunshi hana sayar da biredi marar suna da adireshi, da taƙaita sufurin biredi da sayar da shi a hedkwatar ƙananan hukumomin mulki kaɗai, da kuma hana sanya biredi cikin buhuna a fitar da shi. Kazalika, dokar ta hana amfani da mota da ke da gilashi mai duhu da kuma rufe lambar mota a yayin tuƙi da dai sauransu. To ko yaya al'ummar jihar suka ga waɗannan matakan da ke cikin wannan doka? Duk wanda aka ce sha lita 50 daga nan, lita 50 insha Allah daga nan zuwa Sokoto tana kai shi, daga nan zuwa Kaduna tana kai shi, daga nan zuwa in fact ba wai Kaduna ba har wuce Kaduna kafin ka kai Abuja lita 50 ga kowace irin mota ce ta sha mai. To in dai ba kana son ka yi wani abu lita 50 ai alhamdulillah za a ce ta ishe ka gwargwado kai wannan. In kuma lokacin running ne me za ka yi da lita 50? Gaskiya na ra'ayi hakan yayi, domin ana samun wanda suna iya zuwa su sai man su hita da shi can su cire su sayan ma wanda ke kai ma 'yan bindiga shi. To kaga hakan in dai Allah ya taimaka za a iya samun tsaro ta haka. Hanyoyi ne waɗanda duk an ka bi su an ka bi doka duk za su ta taimaka fi sabilillahi. Ai duk wanda a ɗan jiha na gari ko ɗan ƙasa na gari, in gwamnati ta hito da shirye-shirye ko kuma tsare-tsare irin waɗanga don a takaita matsaloli na rashin tsaro da muke fama da su, babu wani abun da ya rage gare ka dan kai ka yi addu'a cewa Allah ya sa matakan da an ka ɗauka ya zan sun yi amfani, sannan kuma kai ka yi ƙoƙari matsayinka na ɗan ƙasa na gari ka kiyaye waɗannan ƙa'idodi da gwamnati ta zo da su. Jama'ar sun kuma ba da tabbacin goyon bayansu tare da ba da wasu shawarwari. Wannan yadda ya tsamari bai dace a yi haƙuri sai sar suka kawo a takin kana a ce za a bi su ba, ya dace a shiga daji su ma a bincike inda suke a kai musu hari gaskiya domin a samu a ga lamarin ga ya samu sauki gare shi. In ka dube yadda rayuwar take tafiya a jihar Zamfara da irin yadda insecurity ya dami mutane a jihar Zamfara, to wannan tana daga cikin idea wadda za ta taimake ta yi identifying wa'annan mutanen, wa'annan miyagun mutanen wa'anda muke neman tsari daga gare su. Allah shi kare mu daga gare su, Allah ya shirya su ma kansu. Goyon bayan da ya kamata in bayar matsayina na ɗan jiha zan bayar, kuma za mu ci gaba da yin addu'a. Muna nan muna yi, kuma za mu ci gaba da yin addu'a cewa Allah ya taimaka ma gwamnati da duk wani wanda yake ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan matsala ta insecurity da muke fama da ita. Haka kuma gwamnatin jihar ta saka dokar takaita zirga-zirga akan iyakokin jihohin Katsina da Sokoto da karfe 7 na yamma zuwa karfe 6 na safen kowace rana.
Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Manir Haidara ne ya sanar da hakan a cikin wani bayani da ya fitar. Ya ce dokar na daga cikin matsayar da Majalisar Tsaro ta jihar ta cimma a yayin wani taro da ta gudanar da ke da manufar daƙile yin garkuwa da masu tafiye-tafiye a kan hanyoyin Sokoto zuwa Gusau da kuma zuwa Funtuwa. Don haka sai aka umarci masu ababen hawa da matafiya da su tabbatar sun bi wannan doka. Bayanin ya kuma ce an umarci hukumomin tsaro da su saka ido kan iyakokin biyu tare da tabbatar da ganin an bi wannan doka kamar yadda aka tsara. A wani ci gaban kuwa, yunƙurin gwamna Dauda Lawal na samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su na samun ci gaba, kasancewar rundunar askarawa ta jihar ta hannunta mutane 6 da aka kuɓutar daga hannun 'yan ta'adda ga ƙaramar hukumar mulkin Tsafe don hannunta su ga iyalansu, waɗanda lamarin ya shafa da mafi akasarinsu ƙananan yara ne, an dai yi garkuwa da su akan hanyar Tsafe zuwa Magazu da Kuceri, kuma sun shafe sama da watanni 3 a hannun 'yan ta'addar. Waɗannan dai su ne waɗanda suka samu 'yanci bayan an yi garkuwa da su tun a ranar 19 ga watan Janairu na shekara ta 2024 da suka haɗa da maza 2 da mata 4. Muna zuwa can aka ɗaure mana idanuwa, ba abin mu buɗe idanun kwata-kwata, kuma za mu je bayan gari sai dai waccan ta riƙa ta ba mu ice sai ta ja mu, duk muna da yawa mu wajen 20 da wani abu, sai ta ja mu ta tafiya haka. Mu kuma za mu yi tsari, gurna suke ba mu da mun yi tsari ne inda muke mu zidda, kuma ga dai kawo mu ɗaure suke da sarƙoƙi, da an ji kayan mu tsire da dare sai a yi doka sai a ce a yi ta bugu an hido tsoho bawan Allah a yi ta bugu, da yadda aka ko kaɗan taɓa idanka don gada ka gani sai a kama ka a yi ta bugu. Amma inda mu gode ma Allah kuma suna barin mu muna yin sallah, in muka yi sallah mutum mu ta'adda Allah ka taimaka mana, kuma sai mu har ganin sauki ga Allah. Sarƙoƙin da suke ɗaure mu suna sassauta mana, kawo mu ba su ciwo sosai ba, sai dai jijiyoyin da suke ɗaure na kawo. Mun gode ma Allah kuma muna ƙara gode ma Allah saboda gaskiya sun mamu bakin ƙoƙari ko game da kayan jiki game da abinci, kuma muna godiya. Ko baya ba insha Allah muna godiya. Gaba ɗayan ku nawa ne a wurin da aka ajiye? Mu dai 'yan uwa mu 9 ne. To sai can wa'anda in an kamo na nan a kamo na nan. Mu dai ina ga mun dai mu 25. Kun kuɓuta yanzu ko ku akwai su? Yanzu saura mutum 5 muka baro. To wace addu'a za ki yi? Gaskiya zan taya su da addu'a bakin ƙoƙari na irin wadda nake yi tun ina can. Rundunar askarawan ta jihar Zamfara wadda ta hannunta waɗanda lamarin ya shafa a hukumance ga ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ta ce tuni aka gwada lafiyarsu. Haka kuma a wani mataki na tabbatar da kwatanta gaskiya da adalci na tu'ammali da dabbobin sata da aka kwato daga hannun 'yan ta'adda, gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ba da jimawa ba ne ta kafa wani kwamiti na musamman da ta ɗorawa alhakin gudanar da wannan aikin. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin wani sanannen malamin addinin Musulunci da ke jihar Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano, ya dai samu nasarar hannunta dabbobi fiye da 700 ga ainihin masu su daga ciki da wajen jihar Zamfara a kimanin wata ɗaya da ƙaddamar da shi. Wannan dai su ne rukuni na baya-bayan nan da kwamitin ya tantance ya kuma hannunta masu dabbobinsu da suka gani bayan sun sha rantsuwa da kuma cika ƙa'idojin da aka gindaya. Ina rantsuwa da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi na wani. Idan kuma ba na uwan bane. Kacce naka ne. Ina roƙon Allah
ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka mai girma da ɗaukaka Allah ya gauga ƙwace su daga gare ka. Allah ya gaggauta inda ya ɓace su daga gare ka. Daga cikinsu dai akwai wani mutum daga ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi da ya ga dabbobinsa 118 da kuma wani daga ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa da ke jihar Sokoto wanda shi ma ya samu shanunsa 11. Sauran su ne wata mata daga yankin ƙaramar hukumar mulkin Tsafi da ita ma ta ga shanunta fiye da 40 da shi ma wani daga ƙaramar hukumar mulkin ta Tsafi da ya karɓi tarin shanu da tumakinsa. Shugaban kwamitin Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya ce ayyukan kwamitin na tafiya yadda ya kamata duk da ayyukan zurmuguɗu da zagon ƙasa da wasu suka so su yi wanda kuma asirinsu ya tonu aka kuma ɗauki matakin da ya dace a kansu. Wannan adadi gaskiya abu ne na nasara babba. Nasara ta biyu waɗanda ke zuwa cigiya galibin su Allah suna faɗa mana gaskiya. An taho daga Niger, an taho daga Sokoto, an taho daga Kebbi. Sannan nan cikin jihar Zamfara kusan ƙananan hukumomi daban-daban duk sun zo sun kuma samu dabbobinsu kuma mun hannunta musu. Sheikh Mai Kwano ya kuma ce kawo yanzu kwamitin ya kuma samu nasarar hannunta fiye da naira miliyan 20 ga hukumar zakka da wakafi ta jihar a wasu kuɗaɗe da aka yi gwanjon wasu dabbobi bayan da aka bi ƙa'idojin da hukuma ta gindaya na yin hakan. Dama ita hukuma ta ba mu damar cewa kuɗin mu damƙa su ga hukumar zakka ta ba mu rasit cewa lallai mun kawo mata. A halin da ake ciki kuwa yanzu haka dai kwamitin na ci gaba da karɓar waɗannan dabbobi na sata da jami'an tsaro suka kwato yayin da mutane ke ci gaba da tururuwa wajen mazaunin kwamitin don bincikawa da kuma duba dabbobinsu. A wani yunƙuri na Gwamna Dauda Lawal na inganta walwala da jin daɗin ɗaukacin al'ummar jihar ya samar da tallafin kayan azumi ga kimanin mata da masu ɗan ƙaramin ƙarfi 20,000 a ƙarƙashin ofishin uwar gidansa Hajiya Huriya Dauda Lawal. Ababen da aka raba sun haɗa da shinkafa, wake, masara, dawa, gero, suga, man gyaɗa, taliya da atamfa. Uwar gidan gwamnan wadda ta ƙaddamar da shirin a yankin mazaɓar ɗan majalisar dattawa na Zamfara ta Yamma ta kuma kammala a yankin mazaɓar ɗan majalisar dattawa na Zamfara ta Tsakiya ta ce shirin na da manufar samar da sauƙi ga waɗanda suka amfana musamman a yanayin matsin tattalin arziki da ake fuskanta. Alhamdulillah. Hausawa sun ce komai farko yana da ƙarshe. A kwana 3 da suka wuce muka kaddamar da rabon kayan tallafin watan Ramadan. Na yanke shawarar zagayawa dukkan ƙananan hukumomin jihar Zamfara domin ganin an yi rabo na adalci. Kulawa da juna da kuma haɗin kai hali ne na mutanen kirki. Don haka zan yi iyakar ƙoƙarina don koyi da hakan insha Allah. A yau ne muka kammala zagaye-zagaye da muka yi na rabon kayan tallafin watan Ramadan ga ƙananan hukumomi tun daga Zamfara ta Yamma zuwa Zamfara ta Arewa har zuwa Zamfara ta Tsakiya. Alhamdulillah. Daga ƙarshe ina godiya ga Allah da ya nuna mana irin wannan lokacin farin ciki. Ina kuma yi mana fatan samun lada mai tarin yawa a cikin wannan watan. Ina kuma ƙara kira a gare ku da ku dage da addu'o'i domin samun nasarar wannan gwamnati da ma ƙasa gabaki ɗaya. Ina miƙa godiya ta musamman ga gamjin Zamfarawa, mai girma gwamnan mu Dr. Dauda Lawal da iyaye na watan sarakuna da jami'an tsaro
da kuma duk wani wanda ke da hannu a cikin ganin inganci da adalcin wannan abu ya tabbata. Na gode, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum. Waɗanda suka amfana da tallafin da ke cike da farin ciki sun gode wa uwar gidan gwamnan tare da roƙon samun nasarar gwamnati mai ci yanzu. Alhamdulillah, muna yin Allah godiya ga wannan tallafi da matar gwamnan jihar Kaduna Hajiya Godiya da kuma Dauda da Wakili. Gode Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa albarka, Allah ya taimaka mashi a mulkin sa. An ga abu da samu cewa muna godiya ubangiji Allah ka kara mana riko ya kara Allah ya samu kuma da an kafa mu raba su lahiya muna cewa Allah ya saka da alheri Allah ya biya ya albarka. Su kuwa kantomomin riko na ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar da wasu masu riƙe da mukamman siyasa sun yaba wa uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin. Hukumar mulki ta Gumi, masu aiki a ƙaramar hukuma da ma'aikatanmu masu aiki a jiha, Allah ya taimake su sun ce a yi godiya. An yi azumi 3 ranar 3 ga azumi, sai ɗaya ga an yi sallar la'asar, sallah mafi ɗaukaka kuma a cikin salloli. Kana gama sallah kuma ga alal na DLD bonus for Ramadan. Mutanen Gumi suna godiya, Allah ya taimake ki da mutanen jihar Zamfara. Mu ba za mu ce komai ba akan Your Excellency da kuma mataimaki ne Malamani Malam Mumuni da kuma ke da irin kokarin da kika yi da matan mataimaki. Bayan mu yi muku addu'a babu inda ya kamata mu ƙara. Abin da za mu faɗa haka yake, abin da muka roƙo kamar da na sha faɗa, Allah shi tsare ku ya yi muku jagora. Kada Allah shi bakku da dubaru. Duk inda kun ka shiga, Allah shi sa, Allah shi yi muku gata. Allah shi tsare, Allah shi sa ku gama lafiya. Allah shi mayar da ku lafiya. Mata da al'umma duk da annan ne ga suna godiya bisa ga karamci da tunanin da ki yi na ganin cewa an ke hito da wannan shiri domin taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Kamar wanda kika gani, Your Excellency ma gashi nan mun yi display, store ɗinmu kuma yana kusa, za ki je ki duba a ga inda aka aje sauran kayayyaki. Kuma ina so in sanar da al'ummar wannan karamar hukuma cewa manufa mai kyau ta mai daraja gwamna da kuma matan mai daraja gwamna wannan so man tabi ne. Ta mana wani tallafi da sati 2 da suka gabata, ranar mata ta duniya, wanda yake zuwanta ne matan karamin mulki ta Bukoyin suka san wannan ranar. Ta ba da tallafi ga mata 5,000 da kuma atamwa, sannan da ba da sunayen musakai waɗanda za a taimaka da kuɗaɗen da za su samu su yi sana'a domin su tsaya da kansu guda 20 a kowace karamin hukumar mulki ta jihar Zamfara gaba ɗaya. Bisa ga wannan muna ƙara godiya gare ki, Allah saka miki da alkhairi. Kamar yadda al'ummar karamar hukumar mulki an ka kuka sani, duk lokacin da an ka ce ga mai girma gwamna ya shigo a hankali ka gama alheri ya zo da shi. Yanzu ma ga madam ta zo da kanta, kamin ta zo jiya da haka mun karɓi gudunmawa ta kayan abinci. Akwai sama da buhu 550 da muka karɓa, waɗanda daga cikin kowane buhu akwai shinkafa, akwai masara, akwai gero, akwai wake, akwai suga, sannan kuma akwai katab na taliya, wanda duk wani wanda ya amfana da wannan buhun ana samu aza mashi katab na taliya kamar yadda mutane suka gani gashi nan mai display. Sannan kuma akwai galam na man gida. Wa'annan kayan masarufi da ita Her Excellency uwar gidan mai girma gwamnan jihar Zamfara ta kawo muna a wannan karamar hukumar mulki ta Anka, ta kawo mana su domin a ba wa talakawa marasa ƙarfi domin su samu
rage raɗaɗi na wannan ainihin tsadar rayuwa da muke cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Sun yi ƙoƙarin cewa tun sabda ki biyo mai gida shi Dr. Dauda Lawan Dare a nan wurin kamfen tun sannan marbin sarki. Abinda ya ba su mamaki na biyu a wancan lokaci ke ba da umarni ga matanmu ke ce su tashi kowa ta yi local government ɗinai da kuɗi 5,500 kuma da hamutun 100 da kuma da zana a tamfa ta ce a kawo masu. Ba wannan mama abinda ya ba su mamaki kuma a ce yanzu ke zo ke ba da wannan gudunmawa ta abinci. To ba su wadda su tara ganin ke ba nan mama na yi mamaki lokacin da a kwamishinan ƙananan hukumi ya kira mu ya ce ga sako in jiki mu je za a kawo kwamiti a raba in ji mama. Mun ce kayan mai gidan ne sai ce mana a'a kayan mai gidan suna sun fara zakkuwa wajen tirela 30 da wani abu sun shigo akwai saura. To ya kamata al'ummar Talatin Mafara wannan abun a yaba ne mutum ita da His Excellency Dr. Dauda Lawal akan manuhohinsu na alheri da suke da su akan al'ummar Zamfara. Ubangiji Allah ya masu jagora, Allah ya masu jagora, Allah ya shige masu gaba. Matsalar da muke fama da ta insecurity a Zamfara, Ubangiji Allah ya kawo mana karshen ta sanadiyyar zuwan Dr. Dauda Lawal Dare a wannan jiha ta mai albarka. Yadda Allah ya kama wannan rana wadda matan mai daraja gwamna Hajiya Huriya za ta zo domin kaddamar da ayyuka na alhairi ko rabon abubuwa na alhairi zuwa ga al'umma wannan karamar hukumar mulki ta Maradu. A mai girma matan mai daraja gwamna muna godiya kwarai da gaske kasancewar wannan shine mataki na farko wanda mun ka taɓa sani tun lokacin da Allah ya kawo wannan karamar hukuma wadda za a samu matan mai daraja gwamna a ce ta zo da wani tallafi mai nauyi domin bayarwa zuwa ga al'ummar wannan karamar hukumar mulki. Nan ke muna godiya Allah ya saka maki da alheri. Allah ya taimake ki karamar hukumar Shinkafi tana maki barka da zuwa kwarai da gaske don ba a wuce sati guda ba kika turo ɗimbin alherin da aka bayar ga matan wannan karamar hukuma. Muna godiya Allah ya saka da alheri. Bisa ga kokarin kulawa da kike yi wa al'umma karamar hukumar zuni bisa ga tallafin kuɗi da sutura da abinci da magani to duka al'umma suna miki godiya Allah ya saka da alheri. Wannan kaya da aka anso ta hannunta ne ita kadai gafin kanta ba a ta samu matar gamna wadda ta zo ta yi irin wannan ba kuma ta biyo ta ga wadda za a yi ta ga wadda kuma an ka yi don ta tabbatar da abin nan kar a ce rijiya ta ba da ruwa guga ta hana so ta gana ma idonta da abubuwan da ake faɗa duk da insecurity da akwai ta roƙe ta taho ta zama mace mai kamar maza kenan. Na so ha gani kusan dukan abin da za ka ga mamar Zamfarawa ta shigo ga garuruwanmu za ka tarar da alheri ne ke kawo ta. Dukan wanda ya duba ya ga abin alheri da aka aza a nan sannan ga abin alheri a can sannan ga yana a cikin sto. So alhamdulillahi ba mu taɓa ganin irin haka ba tun inda aka hito tun da aka fara siyasa da mu ake yi har ila yanzu amma dai a samu mata mai jinƙai wadda talakawa da marasa ƙarfi su ne gabanta koyo shi a jihar Zamfara sai a wannan karni da muka samu wannan baiwar Allah wadda ta gaji jinƙai da baiwa wuri daban-daban da wurin mahaihi kuma da wurin mijinta. Muna godiya kwarai da gaske mamanmu bisa ga wannan karamci da halacci da kike zuwa kina yi ma dukan 'yan jihar Zamfara. Mu sau yau sai da mu ta gode ma Allah saboda ana ganin cewa ba mu taɓa riƙa ba yau mu riƙa kuma yau ga matar gwamnati ta yi abin da ba mu taɓa gani ba duk ta zagaye local government da alkhairanta ko ya excellency wallahi ba matan mu ba san suna da daraja ba sai zuwanci yanzu kin tabbatar mana da cewa mata na da daraja
matan mu na gaya mana magana mu je yanzu dan an mutu suna cewa to sai mu gaya matan gwamna to dole ne mu tsaya mu kwatanta mu masu adalci. Your Excellency kin ba da kuɗi kin ba da turame kai mu musamman dai kusa ba san abin za mu ce ba babu abin da muke mana da yayi. Your Excellency muna godiya yanzu kuma da kin ga zo ki kaddamar da wanga alheri Allah ya da alheri. Ni ma Your Excellency mun lada ina son ni ma a sani cikin ladan nan na akwai mata 25 na kowanne guda 5 waɗanda za mu kaddamar ana ce man mai ɗan envelope to ni ma zan baki envelope 5,000 ne kowace mace da Allah ne a bata ita ma ta ɗinki. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai mahimmanci mai tarihi inda uwar gidan mai daraja ta zo ta yi ba mana tallafi ga mata da maza cikin wannan wata mai albarka mai rahama watan jinkai. Wata daya zuwa wata biyu da suka wuce mai girma gwamna ya zo wannan guri da muke da albarka sannan abin da muka yi shine an kaddamar da taki da za a kuma matan mai girma gwamna Hajiya Huriya mamanmu ta zo nan kasar mu ta Bukuyin kare mutane Bukuyin ba mu saba ganin haka ba gwamna ya taho da wata ɗaya matan gwamna ta biyo ita ma da nata wannan alheri ne sauka gare mu jihar Zamfara ba abin da za mu ci Allah subhanahu wa ta'ala ba ce mu ƙara mu Allah godiya kan wannan ziyarar taki domin kawo mana abun alkhairi na tallafin azumi kayan abinci da suka hada da shinkafa wake masara man gyada har da kuma gangariya a tamfa don ƙarin kwalliyar sallah ga mata. Your Excellency al'ummar garin Anka Local Government na miƙa godiyarsu ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan abubuwan da yake mana domin kawo ci gaban al'ummar wannan yanki da jihar Zamfara baki daya. Ya kawo alharai kala-kala kamar haka: gyaran asibitoci ƙanana da manya. Na biyu, ba da takin zamani ga manoma. Na uku, biyan kudaden fansho ga tsofaffin ma'aikata. Na hudu, biyan kudin makaranta neko da waye wa 'yan matan makaranta. Ma'aikatar lafiya a inda nake wakilta, iyaye mata albishirinku, mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya kullo da shirye-shirye kamar haka. Na ɗaya, za a mayar da awon ciki a asibiti kyauta. Na biyu, za a bayar da magunguna ƙarin jini da kuzari a jiki ga mata masu juna biyu a asibiti kyauta. Na uku, za a mayar da haihuwa a asibiti kyauta. Na hudu, kuma lokacin haihuwa za a ba da kayan haihuwa wato mama kit kyauta, kuma za a haɗa wa mai jego da abinci kyauta don samun kuzari a jiki. Na biyar, za a kuma ba wa yara masu matsalar tamowa madarar tamowa domin inganta lafiya kyauta. Don haka a madadin ilahirin al'ummar garin Anka da kewaye da jihar Zamfara gaba ɗaya, muna miƙa ɗimbin godiyarmu ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal da ke ma kanki mamanmu uwar marayu da wannan alkhairi da kuka kawo mana. Allah ya saka da alkhairi kuma ya biya ku da aljannar firdausi. Amin. Wannan duk wani wanda yake jihar Zamfara abin mamaki ne a wurin shi. Abu ne wanda ba a taba ganin shi ba tun 99 da ake siyasa to date ba a taba samun matan gwamna ta zo ta fara tallafi da kanta ba. Number 1. Number 2, mai daraja gwamna tun yanzu alƙawuran da yawa al'ummar jihar Zamfara ya cika. Na farko ya ce zai bada tallafin noma. Kowa ya san watan da ya wuce mun gama zagayen local government 14 tare da mai daraja gwamna don bada tallafin noma na rani. Wanda a yanzu maganar da nake da ku takin noman damana ya fara shigowa jihar Zamfara. Your Excellency wannan tallafi da kika kawo mana har ga Allah kamar yadda kantoma ya yi magana mun yi tunanin cewa mai daraja gwamna ne. Sai aka ce a'a ai na uwar gida kuma amarya ne. Your Excellency Allah ya ƙara tsare miki imaninki. Allah kuma ya sa daga nan mu je miki murna a bila da yadda Allah bayan shekara 8. Sannan ina kira ga al'umma. Akwai kwamitoci da muka naɗa za su raba kayan su ji tsoron Allah. Wannan kaya kada mu taɓa yadda mu zama rijiya ta bada guga ta hana. Kuma wallahi yanda aka bamu amana kuma muka yi alƙawarin za mu tsare amana in muka kama wani kwamiti ya yi almundahana za mu hukunta shi kowaye.
don ba a bayar don ka ji ka kai gidanka ba, cewa ka ya taimaka maluma. Kuma da yadda Allah mun haɗa kai da jami'an tsaronmu masu yunifon da ma wayanda ba a gani don tabbatar da sun ba mu rufaɗin yadda aka raba kaya ko a ina ne. Your Excellency, mu al'ummar karamar hukumar Bakura sai mu ce kamar ma His Excellency a Bakura yake. Domin an mana wani abu guda 2, 3, 4 zuwa 5 ko man ce 6. Number 1, muna da makarantar gona, muna kiranta College of Agriculture and Animal Science Bakura. Wannan makaranta ce wacce tun lokacin Saddauna ya yi ta. Amma kuma aka dawo da ita lokacin mulkin farafulla na farko ta koma ƙarƙashin jihar Zamfara. Wanda shi ya kawo taɓarɓarewar ci gabanta. Da zuwa mai daraja gwamna ya ce a yi memo a canza mata suna ta tashi daga polytechnic zuwa polytechnic. Wanda wannan ya bamu dama ta zama polytechnic a yanzu. Tafkon na shirye-shiryen zuwa ta fara duk ayyukan da zaka gani jami'o'i da polytechnic, wannan makarantar ita ma za ta inganta, za a fara ganin su da suna buɗe. Wannan aiki da aka mana jikokin mu sai sun amfana da shi. To wannan shi ne muke bukata kuma shi muka rasa jihar Zamfara. Da masarautar Talautar Mafara da mutanen Talautar Mafara muna godiya da Allah ya kawo mu da kunan domin arzikin da kuka zo da shi ku raba ma 'yan uwanmu. Muna gode ma Allah kuma muna muku godiya. Idan ka zo nan lafiya, Allah mai muna ku gidajen ku lafiya. So wannan al'amari da kike yi abu ne wanda ke gade shi, kuma ina ƙara maki addu'a da kuma fatan alheri akan Allah ya taimake ki ke gade alheri kuma kina yin shi. Al'ummar karamar hukumar mulki ta Shinkafi tana godiya kwarai, kuma muna maki fatan alheri, Allah ya saka maki da alheri. Wannan abinci da ki kawo a tsari da muka yi da mu da shugabanni na karamar hukuma, mun tsari mutum 1000 zai amfana da shi. So ina mai baki tabbaci kuma da izinin Allah da tsarkin mulkin Allah za a ba kowa wannan abinci, ba za a karkatar da shi ko ina ba. Sannan a madadina na kwamishina a ƙarƙashin wannan mulki naku, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ina baki saƙo zuwa gare shi. Ina mashi godiya saboda ina tuna ranar da muka yi wani zama da shi na ƙarshe a Abuja kan da mu zo mu fara campaign. Ya muna wasu alƙawalla tsakanina da shi a ƙaramin hukumar mulkin Shinkafi. Jiya mun yi council wanda muke yi duk sati. Wannan alƙawalin da ya fara cika ɗaya, ya sai muna makaranta, zai gyara mana asibitinmu, kuma wannan makaranta za a mai da ita makaranta ta koyar da yara a aikin likitanci na mutane da na dabbobi da aikin magani pharmacy. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Wannan bayan Allah ta zo da alheri. Kamin ta zo mijinta ya zo mayawa 2 ta aiko kamin mijinta, don na san an kira mata ƙauren namo da sun yi taro. Mata ku da an kira ku shaide ni, gaskiya ne ko ƙarya ne? Da an kai taro mi an ka ba ku kuɗi, alhamdulillah. To yana cikin alheran wannan boya ta Allah mai tausayi. Kuma wannan abu da ta taho da shi yau shine kyauta irin wata Allah maɗaukin sarki ya fi so ka bayar da ita cikin azumi, watan lada, watan neman gafara, watan neman yadda Allah maɗaukin sarki. Don haka duk wanda ya ci wannan abu ya ji daɗi, to ya yi ma wannan bayan Allah addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ma'auninta kuma ya sa aljanna ne makomata. Abin da ya sa ni magana cewa an yi ma wannan gari gata, na san mai daraja gwamna ya taho da tim na injiniyoyi domin a duba wannan asibiti da tsohon gwamnan jihar Zamfara ya assasa, kuma ya tabbatar ya alkawanta cewa zai gama wannan asibiti kuma zai zuba mata kayan da ba sai an ta yi ƙaura ba. Mai daraja gwamna ya zo wannan gari, ya shiga jami'an nan ta Bafarawa wadda yanzu ya anshe ta, kuma ya yi alkawali zai mai da ita jami'a cikakka
ba sai ɗan shinkayi ya ta Sokoto ko Katsina ko Poli Kaura ko Federal University Gusau ko Mahara wurin karatu ba, yana da makaranta cikin gida ne. Kuma wannan bai rasa nasaba ga sanin makaman aiki, domin an ce wanda ya san darajar goro shi ka sa mai huhu. So wannan ba Allah dokta ne na karatu, kuma karatun da ya yi shi ya kawo shi inda yake ya zama gwamna. Don haka yana son a samu dauda na ɗaya, na biyu, na uku, na hudu, na biyar, har na ba ya kagarin shi kafi. Haka kuma a madadin al'ummar ƙauren na Moda da kewaye, muna miƙa godiya ta musamman ga mamarmu, matar gwamnan jiha Hajiya Huriya Dauda Lawal, akan irin wannan karamci na raba tallafi ga al'ummar ƙauren na Moda da kewaye. Allah Ubangiji ya saka masu da mafificin alhairinsa. Wani abin burgewa, duk lokacin da matar gwamna ta zo sai kaga ta zo da alhairi. Muna godiya kwarai da gaske. Dama yana ɗaya daga cikin abin da muka ci gaba da gaya ma al'umma tun kamin a zaɓi wannan gwamnati, cewa gwamnati ce wadda take da ƙuduri na alhairi na kawo ci gaba a cikin jihar Zamfara. Kuma al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya sun shaida haka. Bisa ga wannan, ina amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummar ƙauren na Moda da kewaye da ma jihar Zamfara gaba ɗaya, na mu yi amfani da wannan wata mai albarka, wata alfarma, mai addu'o'i na musamman ga wannan gwamnati mai albarka domin ta samu cikakken nasara. Matsalar tsaro da ta addabi wannan jiha, Allah subhanahu wataala ya yi amfani da wannan wata ya yi muna maganin wayannan barayin daji. Ita wannan gwamnati ta al'umma ce, kuma wadda ke kallon matsalolin da ke addaba al'umma ce. Your Excellency, duk abin da zan faɗa waɗanda suka yi jawabai sun faɗa, amma muna ƙara jaddada godiyanmu bisa ga wannan namijin ƙoƙari da aka yi domin ganin an taimaka ma al'umma sun rage raɗaɗin da ake ciki na halin ibtila'i da aka shiga da rashin noma da rashin tsaro. Muna ƙara godiya da fata Allah subhanahu wata'ala ya saka maki alheri, Allah ya kai wannan a mizaninki, kuma mai gidanmu Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Wannan nake takaitawa da fata Allah subhanahu wata'ala ya maida ku gida lafiya. Allah ya san wannan abin ya taɓa ne, domin ana zargin mu cewa mun kawo gwamnati ta 'yan boko. Domin waɗanda ba su yi boko ba sosai, ba su yi haka ba. Korawan abincin nan da ake cikin tsanaki shi suke cewa boko, ba sa son haka. To amma mu mun san abin da muke yi, muna yi ne tsakani da Allah. Muna yi ne mu taɓa rayuwar mutane tsakani da Allah. Ba mu da niyyar cutar mutane. Yau duk wanda ya shigo babban birnin jihar Zamfara Gusau ya ga irin abubuwan da muke yi. Ayyuka ne muke yi waɗanda ba wai za a yi su bayan shekara ɗaya shekara biyu su lalace ba. Ina kalubalantar mutane cewa duk wanda Allah ya raya shekara 30 zai ga ayyukan da muke yi na hanya ba za su yi rame ba. Domin muna yin stone base ne, sai an tona a sa dutse, a sake sa dutse kamar a mayar mai ta. Kin ba mu tallafi na 50,050, matanmu sun karba mun gode. Kin ƙara muna da 150,050, matanmu sun karba mun gode. Yanzu kuma gashi ke kawo muna gero, dawa, masara, shinkafa, siga, duk gasu nan cikin buhu. Sannan ke kawo muna taliya, abinda duk kike ci gidanki wa Excellency ke ce mata su ci su ma su amfana a mulkin mijinki. Allah ya saka da alheri. Ku faɗa musu.
zagayen rabon tallafin, uwar gidan gwamnan ta kuma jagoranci tawagarta wajen kai gaisuwar ban girma ga masu martaba sarakuna da ke jihar, inda ta nemi addu'o'i da goyon bayansu don samun nasarar gwamna Dauda Lawal. Da suke mai da jawabi, masu martaba sarakunan sun sha alwashin ci gaba da bayar da goyon baya da haɗin kai ga ayyuka da shirarruwan gwamnati mai ci yanzu. Muna yi miki godiya da kuma fatar Ubangiji Allah ya saka muku da mafificin alheri. Ba da daɗewa ba, mai gidanki ya zo nan ya raba irin wannan tallafi ga al'umma wannan ƙaramar hukuma, musamman taki da magani da irin shuka da dai sauran abubuwa na alheri waɗanda kyauta ya ba da su ga al'umma wannan ƙaramar hukuma, kamar yadda ke ma za ki ba da waɗannan kayan kyauta. Inda aka fito in za a yi mana irin wannan tallafi akan ba mu waɗannan kaya akan bashi, amma ga shi da mai gidanki da ke kun yanki shawarar ku ba al'umma wannan tallafi kyauta. Saboda haka ba mu san iyaka ɗimbin godiyar da za mu yi gare ku akan wannan alheri da kuka ta gasa ba. Namu mu ci gaba da yi muku addu'a dare da rana, Allah shi ba ku nasara kamar yadda kuka ɗauko waɗannan ayyuka na alheri a cikin wannan jiha. Ko yanzu wallahi mun ga bambanci. Kuma waɗannan ayyuka da mai ɗaga gwamnati wannan jiha mun san da shawarwarki, muna godiya gare ki da fatan ci gaba, za ki ci gaba da ba da wannan gudunmawa ga wannan jiha. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon sauke nauyin da ya dora muku na wannan jiha, kuma wannan masarauta tana muku fatan ta alheri, ba wai shekara hudu ba, shekara ta wannan masarauta tana fatan wannan masarauta tana ba da goma ga wannan gwamnati duk yadda ya kamata, kuma shirya muke kowane lokaci mu taimaka ma wannan gwamnati da addu'a da aikace domin an samu nasara. Alhamdulillahi wannan gwamnati insha Allah muna kyautar zato za ta kai gaci a kan Zamfara. Insha Allah. Ba wani abu ne sani ta ya faɗi haka ba, mai daraja gwamna kowa ya san manufofin shi, ya san inda ya tafi. Yau abin alfahari ne, abin yabo ne, abin faɗa ne. Wanda mai daraja gwamna ya yi cikin ƙasa da shekara guda. Ci gaban da ya kawo fannoni daban-daban, ɓangaren biyan pensioners, ɓangaren ayyuka, ɓangaren noma, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi. So alhamdulillah muna godiya ga mai daraja gwamna. Masha Allah. Abu na gaba shi ne musamman mai daraja gwamna ya kula da wani abu wanda nake jin daɗin shi, inda ke kuma alhamdulillah ya rike ya ci gaba da haka, kuma uwar gidansa ba haka. In kun ka diba tun da kafa gwamnati ba a taɓa gwamnati cikin in less than 6 months ba ya zagaye ƙana hukumomi shi. Wannan abin yabawa ne kwarai da gaske. Dama abin da al'umma suke so, abin da a shugabanci ka yi ma al'umma abin da suke so, ba wai kai abin da kike so ba. So mai daraja gwamna na imani ga Allah, insha Allah yana tare da taimakon Allah, kuma kamar yadda yake cewa government of rescue, to ita wannan gwamnati ce government of rescue. To alhamdulillah mai daraja gwamna ya kewaya jihar da ko ina, yan abin jaje ya samu ya so mutane jajanta musu, yan abin rabo ya ta da kai ne don hace zuwa da kai ya yi samu. Ina jinjina mai daraja gwamna bisa ga bi da kai ne ya ta ya gani abin da ya kaddamar da shi kuma ya tabbatar ya isa ga jama'a. Su wannan shi ne a daga cikin kyakkyawan shugabanci. Babu shakka a excellency ta yi tunani kwarai na zaɓen wannan lokacin gudanar da wannan aiki gaba da abin muka sani ne cewa ayyuka da alheri musamman abin da shafi ciyarwa a lokacin wannan wata mai albarka falalar shi tana da yawa.
babu wani lokaci da wannan aiki yake da falala da yake wannan lokaci. Saboda haka muna ganin cewa mai matar gona ta yi kokari kwarai wurin wannan tunani, ko ta yi amfani da ilimi da basira da kuma shawarar abokan aikinta, tun daga matan mataimakin gwamna da sauran shugabannin tafiya, wanda yake dama duk wani adam da yake ake alheri dama da mashi wasa da masu tsara shi alheri. Muna jinjinawa da yake da kuma duk abokan aikin ki da fatan wannan aikin Allah ya ba da lafiya. Wannan yana da kyau domin abin da iya siyasa wanda ba naka ba kamar da shi ba a zo wanda ya ɓaci wannan gwamna wannan shi dama Allah shi ka ba da mulki wanda ya zo a lokacin da su. Kuma kazu da muna zama nan akwai basarakin da ya zo ya ce adin wajen su a kawai ya ce a ko daga na ya ce ga shi kuma an kira mu wurin buɗe baki a kan house saboda haka daga nan mu sha zuwa muna ta magana da sarakuna da ke da mana jerin da excellency ke so gaisa sannan su wuce don haka mun ji daɗi da wannan tarawa ko ba da kuka ga ana yi rashin kulawa ne mutum ya zama frustrated sai ya shiga cikin wani yanayi sai ta surutu daga nan sai abubuwa su shiga. Ina fata Allah shi kare daga dare. Amin. Amin mataimakin addini. Abin da kuke so na alheri. Amin. Amin mai horo abin Allah. Amin mai aikin musulunci. Kwamishinonin da ke biyo Allah ya sa su koyi. Amin zalibul karamati. Gabatar da sarautu da wasu daga cikin masu martaba sarakunan suka yi ga uwar gidan gwamnan na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin ziyarar, inda mai martaba sarkin Dankon Bukuyum ya naɗa ta a matsayin inna wurin Bukuyum, sai mai martaba ɗan Alin Birnin Magaji ya naɗa ta inna wurin Birnin Magaji, da mai martaba sarkin Kyawun Ƙauren Namuda ya naɗa ta Gidon garin Ƙauren Namuda. Haka kuma mai martaba Banagan Maru ya gabatar mata da sarautar Zinariyar Maru, yayin da mai martaba ‘Yan Doton Tsafe ya ba ta sarautar Kilishin Tsafe. Uwar gidan gwamnan ta kuma gabatar da makamancin wannan tallafin ga mata a cibiyar wa'azin mata da unguwar Tsunami, inda ‘yan gudun hijira suke da dama duk a garin Gusau babban birnin jiha. Ɗaya daga cikin abin da ya sa na je yau shine in gansu in dan kai musu abin da gwamnati ta bada, gwamnati mai gidana, don a tallafa musu su samu su ma saukin azumi. Haka kuma gwamna Dauda Lawal ya samar da irin wannan tallafin ga cibiyoyin addinin musulunci da wasu masu riƙe da mukamman siyasa domin rabawa ga wasu rukunin mabukata. Ciyarwar nan ta kasu gida biyu. Akwai dafa abinci kullum domin ce da mutum 700. 200 a masallatai guda biyu. Masallacin mai kwano da ke Ahmad Bello Way da masallacin Sahaba da ke Samaru, duka za a ci da mutum 100 kullum. Sannan a gidajen yari a can ma za a ci da mutum 100. Asibitotanmu FMC, Farida, Yariman Bakura da Kim Fahad su ma 200. 100 in ka hada mutum 700 za a dinga ci da su abinci. Sannan magidanta za a rarraba musu buhunan shinkafa akan tsari da aka yi. Akwai list da takarda da za ka zo da ta bayar. Kuma wannan ciyarwa alhamdulillah ta fara tun farkon watan azumi, amma raba shinkafa danya buhu-buhu ga magidanta zai fara yau ranar Juma'a insha Allah ta'ala. Wannan shine jawabin bude wannan rarraba, da fata Allah madaukakin sarki ya saka mai
ya saka ma gwamna Dauda Lawan da alkhairi ko muna fatar duk wanda suka amfana da wanda ba su amfana ba ma sai mashi addu'a Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suka amfana da tallafin da suka kasa ɓoye farin cikinsu sun gode wa gwamna Dauda Lawal bisa wannan kyakkyawan tunanin. Shi Ubangiji Allah ya tallafa musu su kai aljanna tare. Allah ya saya musu albarka ya saya. Allah shi tsare su da tsari wanda aka baya bai yi rashin adalci ba. Ubangiji Allah ya saya mashi albarka. Shi ya kaddarwa ba ya samu kuɗi. Na gode mashi kuma da wanda ya sanadin wannan abu Allah saka musu. Ya wannan tallafi zai taimaka ma wajen gudanar da ibada ka tare. Wallahi tallafin nan ji nake nan goyoyi na ma tsatsaye ne. Kuma na sha ruwa ma inda a ce lokacin shan ruwa ne. Haka nake je kamar sabon abun nan ne saboda ƙarfin da ja na ganin wanga abun ga hannuna da Allah ya bani. Mun gode. Daɗi kamar an goya ni an kai ni maka ni kaji yau. Yanzu da zuwa in bada nika in tuka tuwo na hankali na kwance Allah ka biya ya saka da alheri. Na gode kwarai Allah ya sa muku albarka. Allah ya kai gidan aljanna. Kai ɗan fiye Allah ya bada lada. Mabiya kuma na ji daɗi Allah ya saka da alheri. Ku faɗa musu.